iyayen yara suna ta kawo ƙara a kanka. Ina ji. Wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya fita, wannan ya shigo. Ba wai ya banka dan ya je ka ci gaba da ta'addanci ba. Da a ce an kawo ni na kai ƙaran gara a ce an kawo ƙaran naka, amma abin naka ya fara yawa. Nan yarinya ta ce an aike ta da agwagwa ka buge ta agwagwan ta tafi. Ita ba baba wannan mai agwagwan ba zan wuce ne ba take ce min dan litibarawan kaza. Na bi ta kuma shine nan da babanta tun agun ya fara zagi na rama. Ni din ba zan bari ba. To ka zagi na ibn liman. Kai kaman ka zagi liman ne. To baba ya yadda girman shi ne shi yasa wallahi ni ma ba san raina bane wallahi baba amma shi kuma Alhaji fa da ya kawo makanan ɗansa. Cewa ai sai an sai da gidan. Shi wannan mashin din sai an sai. Shi wannan bugun kadangare ne je ina bugun kadangare yace wani ina leka mai mata. Kuma ba ni ko ban ga matan shi ba. Wannan a dinga kiyaye su ai. Idan ya ga aure dan matan nan ne. To saboda Allah da Annabi ko kai ne ka auro Balarabiya saboda Allah da Annabi kai baka so alika su ba. Wallahi baba suna da munafunci mutanen nan ka kula da su wallahi baba. Za su ringa suna son su raba mu da kai ne. To baba amma to ni dai ina ja maka kunni. Shiga YouTube namu mai suna Dan Basin Zamani TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alaman kararrawa saboda samun bidiyoyinmu da zarar mun dora. Mun gode.